wallahi duk irin yanda sanyi ya ma illa ga jiki in ka wannan haɗin Allah subhanahu wa ta'ala yana bada. Kada a manta da following da liking da sharing don wani uwa su amfana. Allah ya sa mu dace. Ga wanda zai iya wannan haɗin yana iya ɗaukar number mu a profile insha Allah za mu bashi ingantaccen maganin da zai mai flushing wannan dattin sanyin da yake haka. Duk irin yanda sanyi ya ma ko kai ne fitar da farin ruwa, kai ne saurin inzali, kai ne ƙaiƙan mace, kai ne zafin fitsari, kai ne ƙaiƙan ido, ƙaiƙan kunne. Duk irin yanda sanyi ya ma ko Allah subhanahu wa ta'ala yana bada abu insha Allah. Wanda za a je a nema shine za a je a nemi kanamfari, sannan za a je a nemi citta mai yatsu na guda 5, sai a je a nemi kanamfari a gwangwanin madara, sannan za a je a nemi tafarnuwa a kankare ta ita ma kamar cikon gwangwanin madara, sannan za a je a nemi goga masu insha Allah za a haɗe su duka sai a dafa su. In aka dafa su za a bar su da su kwana. Idan suka kwana za a samu lemun tsami a matse jikin sai a motsa sai a dinga sha ƙaramin kofi da safe kafin a ci abinci, ƙaramin kofi da rana bayan an ci abinci, ƙaramin kofi da daddare insha Allah a ƙaraba tsawon kwana 10. Allah subhanahu wa ta'ala yana bada afuwa. Kada a manta da following da liking da sharing don 'yan uwa su amfana. Allah ya sa mu dace.